asalin wannan shahara da rara ya yi ta samo ne tushe daga makarantar allo ta karatun alkur'ani mai girma. Rarara mutum ne wanda tun yana yaro ya tashi da ƙwazo da juriya, kuma ya tafi Kano domin zurfafa karatunsa na alkur'ani. Na almajiri a makarantar allo ya yi 'yan ayyuka da sana'o'i kanan kamar su ya sai da man fetur domin ya iya dogara da kansa. Duk irin wannan ƙalubale hazaƙar rarara sai ta ƙara bayyana take yi. Ya riƙa ba da waƙoƙi, yana yin waƙa kuma yana wasu aƙida irin ta bayan kiɗan Hausa. A matsayinsa na mawaƙi mai rubutu waƙa wanda kuma ya iya sarrafa su, rarara ya kasance mawaƙi kuma ɗan siyasa. Ya yi zarra a matsayin ɗaya daga cikin fitattun mawaƙan jam'iyyar APC wannan tamu mai albarka. Baya ga nasara da ya samu a matsayin ƙwararren mawaƙi, rarara bai tsaya ga waƙa kaɗai ba, ya kasance cikin sahun gaba wajen harkar noma, sha'anin lafiya, ilimi, tallafa wa mutane su zamo suna iya dogara da kansu. Irin taimakon jin ƙan rarara da ke yi na al'umma ba ɓoye yake ba. Ya ɓullo da tsare-tsaren taimaka ma jama'a iri daban-daban a cikin jihar Katsina da wasu wurare. Ya gina makarantun Islamiyya da masallaci na zamani a Kahutu, kuma a yanzu yana gina masallacin Juma'a a garin Kahutu din. Haka kuma ya gina asibitoci da makarantu a garuruwa daban-daban a jihohin Kano da Katsina. Ya yi amfani da ƙungiyarsa wacce yadda ya kafa domin neman riba, wadda ya kafa ba domin neman riba ba, sai dai domin taimakon ta fuskar bayar da jari, ga mutum da maza